Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A daidai wannan lokaci za mu iya cewa Murja Ibrahim Kunya lallai kam ta fi so gari, yayin da wani ya gwangwaje ta da sabuwar waya kar wadda ta bude ta kwalinta kirar iPhone 14. Ba sai mun gaya muku kudinta ba, kun san dai rike irin wannan waya sai wane da wane. Murja Ibrahim Kunya dai kamar yadda kowa ya sani fitacciyar TikTok ce, wadda da dai yanayin yadda take TikTok ɗin ta shirman ta huka da haka dai ta shahara a duniyar TikTok, wanda kowa ke magana a kanta, musamman wajen inda take bayyana ko kuma zayyana irin rashin mutuncin da take yi wa duk wanda ya shigo gonarta. Murja Ibrahim Kunya a dalilin haka ta samu ɗaukakarta ta ɓangaren TikTok, musamman a bangaren social media, kuma ta haka take samun dukkan wasu alkhairai da take samu. A cikin tarin alkhairan da take samu ba ta ɓoyewa, takan fito ta nuna wa duniyar TikTok da kuma 'yan uwanta wayanda suke ta'ammali iri ɗaya, musamman irin abin da ta samu. Murja dai a lokacin da babu waya, misali kira iPhone a hannunta, ba ta gazawa wajen yin bidiyo ko kuma yin tattaki zuwa wasu ƙauyuka domin ɗaukan bidiyonta wanda zai ba da dariya ko kuma ya baka haushi. Ita dai babu ruwanta, kawai dai abin da ya zo cikin kanta shine abin da take aiwatarwa. Murjan dai ba ta barin zare fa sai ta tsinka, domin dai da zaran ka shigo gonarta ko da kifta ido ne, lallai kam za ta sauke maka buhun rashin mutunci wanda sai ka gwammace baka tsokano gidan rina ba. Murjan dai ta fito ta bayyana murnarta da farin cikinta game da gwangwaje ita da aka yi da waya kira iPhone 14. Ga dai kalaman Murja Ibrahim Kunya a takaici. Allah baiwa ne kyan hali jari ne. Happy birthday to iPhone! My iPhone 14 is coming! Oh shit! Enemies makiya ban san mene muku ba kai. Ya Allah, ya Rabbul Alamin, da Allah kai kake tuka mu buri na, Allah ka shirye mu. Allah, duk abin da na ayyana Allah yana tukan buri na. Yanzu baki duba yau kwana na biyu da ayyana ina son iPhone 14 kinga. Kawai aka ce mun za fito ki karba gata. Fito ba. Ki fito kawai aka ce ki fito ga iPhone 14. A ramin cable dan wasa miki shi. Wannan sunan shi Nasil. Kina da irin shi? Ba privacy ne sai ba shi. La ki ai ban ga ta zama ba. Ai mun tafi tanta. Ai dole an sa mishi kundu. Ba ta da kundu da Allah. Ba ta da layi sai an yi upgrade. An ɗora layi a kai. Kin san ya za ai? Akwai wani kamfani. Lake na ɗora layi ba a fan center ba kamfani. Kamfanin MTN ake zuwa ko ba a kunna ba, sai su juye a ciki su dawo da ita cikin nan gurin. Ki nade ta yanzu zan ara satin nan in barazana da ita ko ba a kunna ta ba, ni ban da damuwa. Me wannan? California ta zo. Ni kwalin ma a gaban da miro. Wai me yasa ake son a bani white din waya? An gane I have power bank. Yarinya ta come give me my back. It's here. Oh, ya isa. Daga sake waya sai canza yare. No, ba Hausa ne sosai. No Hausa too much. You know. Don't give me this on USB. It's only power bank. You're here. Sure. Come on, Depon, say the same man. Allah, sarki Depon, say the same man yana wancan akawun da suka kwamishe kai. TikTok wasi mun adalci ba. Ba komai wallahi kamar mun gode wa Allah, ko yanzu kasuwa ta watse dan kodiya. Ba a sa sabuwar waya a power bank, caji ake sa ta cajin nepa. Haba. Ko a generator ba a so. Tsakanin ki da wallahi tallahi karki sa, ba sa sawa. Kai kula aikin share nan hankali da kin san ban Allah. Ba rai da hankali ba ne gaskiya nake laifin wani din account ne. Ai tina na rantse da Allah gaskiya kula aikin san kula ce ɗan renin waye ta mun amfani da boko.